handi in bani lalashewa ya same ni hasiya. Haba hasiya ko dia dilleta me andi fa ayi di brodi hasiya. Waru ga Allah hasiya. Haba yawa hasisi an hasisi dan gida do. Masha Allah da gani masu kula ce yau da gida da DZ Hausa TV ake tare. Gidado ya sunanka na gaskiya? Sunana Abdulsalam Shehu amma ana ce min Abdul Mutari a masana'antar Kano. Me ya ja ra'ayinka ka shiga harkar fim? Kawai ina so ne in gana dogara da kaina ba sai na zuba gwamnatin kasa ido ta mun ba ko kuma in ce wannan duba na ga hanya mafi sauki da zaka samu ka dogara da kanka ka tsira da mutuncin ka samu na rogo. Me za ka ce akan yan kantakile wanda suke cewa an masa kantakile? Duk wanda ya ce an masa kantakile in ya duba wanda suka masa kantakilan ba ma wanda ya san su. Saboda ba ɗan fim bane mutane ne kawai da kamar ni yanzu ina da aboki ɗan fim sai in dinga rabarsa in dinga cuta da ai wane ma zan iya haɗa ka da wane ya ma kaza amma za ka bani kaza ko kuma mace zaki min kaza amma zan haɗa ki da wane zai miki sai in ka tambaye su in an musu wannan kanta wayan ana haɗa su da wanda aka yi musu alƙawarin za a haɗa su ko ba a haɗa su wallahi ba a haɗa su shi wanda ake amfani da sunansa aka yi kanta wayan ma bai ma san an yi ba irin wannan abun ne yake faruwa kawai mutane. Kana so ka gaya masu kallon ka cewa kai baka san kantakile baka san maya ake yin sa ba? Ni ban taɓa yi ba kuma ba taɓa ba saboda hannu na gari na faɗo da na zo inda su. Gaskiya ne. Wani nasarori ka samu tun daga farawa ka zuwa yanzu? Tun daga farawa ta zuwa yanzu gaskiya na samu nasarori da dama wanda ban isa ma na irga su ba. Ko wannan rol ɗin da nake na gida da shirin daɗin kwashi mana ɗaya daga cikin nasarar da ni a shigowa ta masana'antar nan banda wasu abubuwa da suke shigowa na gefe ba ma harkar fim ba wanda dalilin fim ne nake samun su nake ta kullum dai rayuwa tana ta daɗin ci gaba ana samun canji kaga wannan ma nasara ce. Yanzu misali kai ba Platinum asali ne ko ku acting ne? A'a kawai acting ne ni ba Platinum bane gaskiya dan ba na jin ko in ya wuce ya ka tafi ban ma san komai ba bayan wannan. Ka ce ba ka iya hira awa ɗaya ba a Fulatance. Ai duk wani Fulatanci daga da yi to sai dai ina son in faɗa abin da Fulatanci sai in tambayi Hasiya sai in ce da yake ta tana jin Fulatanci sai in tambaye ta in zan ce kaza da Fulatanci me zan ce in ta faɗa min sai in rubuta a wayata in na gama kuma sai in goge to kaga wani abun da ina ɗan rikewa daga baya ina zo zai dinga faɗo min sai in dinga ji amma wani abun ma ina faɗa ban ma san fassararsa ba saboda na manta. An ce da gaske kana son Asiya ba Fulatana. Gaskiya wannan magana ba gaskiya ba ce. An ce kullum ma zancen ta kake ta yi kana ta ɗora ta a DP ɗinka da waye soyayya ta fara kulluwa an ce a wuri za ku. Wannan kawai yanayin aiki ne kana aiki da mutum a ce yau duk wanda ya sanni a cikin gaskiya a daɗin kowa ya sani a daɗin kowa kuma da wa aka sani da Hasiya aka sani. Shi yasa Hasiya ta kan ɗora na a shafukanta ni ma ina ɗora ta a shafukana. Wannan muna yi ne saboda aiki ya haɗa mu kuma muna zaman lafiya da ita tana yi na ina yin ta shine yake kawo wannan dalilin ai zaman lafiya ba abin da baya sa. Gaskiya ne daga bakin gida da iyayen ƙauna ko? Na Hasiya ikon Allah. Masoya Hausawa gaba ɗaya. Gaskiya ne.